masoyan waƙina. Shin Nura M Inuwa zai saki album a shekara ta 2020? Sanannen abu ne ga masu bibiyar wannan mawaƙi cewa kimanin shekaru 9 kenan da yake sakin kundin waƙoƙinsa a haɗe a wuri guda a matsayin album a farkon Januware na kowace shekara. Sai dai a farkon shekara ta 2019 Nura M Inuwa a cikin album ɗinsa da ya saki a wancan lokaci ya baiwa masoyansa haƙuri, kana ya ce ba zai yi alkawari ba na ci gaba da wadatar da su da kundin album a kowace shekara, amma dai zai tabbatar da cewa ya ci gaba da gamsar da miliyoyin masoyan nasa da daɗaɗɗen waƙoƙinsa. Wannan ya sa mutane da yawa masu bibiyar mawaƙin a ruɗani, inda suka nuna rashin jin daɗinsu akan wannan mataki da ya ɗauka. Kawo yanzu dai shekarar da muke ciki ta kawo ƙarshe, kana sabuwar shekara ta tunkaro, tuni dai kallo ya riga da ya koma sama. Babban abin tambayar a nan shine, shin Nura M Inuwa zai saki kundin waƙoƙi biyu da ya saba a shekara? Ko kuma dai zai saki guda ɗaya ne? Ko kuwa ba zai saki ba ma ga baki ɗaya? Abin jira a nan a gani shine Allah ya nuna mana sabuwar shekara da rai da lafiya. Amin summa amin. Kana daga ɓangaren mu za mu yi ƙoƙarin tuntuɓar mawaƙin domin ji daga bakinsa. Danna alamar subscribe domin samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi.